tambaya ka samu rai kuma tambaya ake Allah sai ka ban dan jarida Allah sai ka ban assalamu alaikum. Alaikum salam. Malam bismillah mana. Yawa ka san mu a matsayin mu na dan jarida dole mu sauke haƙƙin mutane akan kowane ne. Ya gari a al'amura. Alhamdulillah wallahi. To madalla dan matso tana haka. A matsayin ka na dan Najeriya. Kasancewar hali da ake ciki na wannan lokaci na canjin kuɗi da kuma mutane sun kai kuɗin su banki. Abubuwa suna ta faruwa. Ya kake gani a tura ma miliyan 1 ta akawun ɗinka da a ɗauki zunzurutun cash ɗin kuɗi 500,000 a baka a hannunka, wanne kake ganin ya fa a matsayinka na ɗan ƙasa? Nawa kace za a tura mun? Miliyan 1 a baka 500,000 cash. Wanne kake gani? Kai wanda a bani kai abin 500,000 ɗin ne. 500,000 a bani miliyan 1 fa. Kai ka san kuɗin fa yana akawun ɗinka fa, yana bankin ka, ba za a ci ma ba. ai yanzu yanda ake fama da yunwa nan. Sabida me? Yanda ake fama da yunwa cin abincin nan. A banki da zu kawo mu tun da asuba ya tafi sai da la'asar ya dawo 5,000 ya samu. Kaga wanda ka ban 500,000 ita kawai shi ne. Gaskiya ne, to shikenan, nagode. Yawwa. Allah ya tsare. Yawwa. Malam barka ne. Zo mana, na ga kamar daga wajen aiki ma aka fito, saboda ka san a matsayinmu na 'yan jarida dole mu tsaya mu ayyuka bisa gaskiya. Gaskiya ne. Ya gari ya ayyuka? Wallahi alhamdulillah. To madalla. Ya kake gani? Ka san a matsayinmu na 'yan jarida dole mu sauke nauyi akan duk wani mutum mu mai tambaya akan abubuwa da suke faruwa a wannan lokaci. Wannan gaskiya ne. Yauwa. To shi isa nake da tambaya a gare ka. Ina jin Yanzu a ɗauki miliyan 1 kuɗi a baka, zunzurutun kuɗi a ɗauka a baka. miliyan 1. Da a baka 500,000 cash a hannunka, ka je ka yi amfani da shi, wanne kake ganin zai fi ma? miliyan 100,000. Kuma a wannan yanayi. Kai wanda ka ban 100,000 nan. Ayi wa kanka. 100,000? Gaskiya. Ba ma 500,000 ɗin ba, 100,000. Ka ban 100,000 ma ni kawai. Miliyan 1 fa tana akawun ɗinka, taka ce za ka amfane ta. Miliyan 1 ai gaibu ce. Gaibu? Gaibu. Tana akawun ɗin? Wannan shine zancen banza. A'udhu billahi. To shi kenan. Ni gaskiya bari in yi nan sai an jima. To sai an jima. Yawwa. Allah tsare. Amin. Production. Rana fa ta dalle. Saurin me kake yi kuma a wannan yanayi da ake ciki? Ana sauri ne zan je in sami inda zan samu kuɗi ai. Kuɗi? Kuɗi. To shikenan, ka san a matsayin mu na 'yan jarida dan dawo daga nan, saboda ba na so a taba lafiyarka da wani abu da zai shafe ka. Gaskiya na ji daɗin hakan, ka san mutuncin ɗan ƙasa. A matsayinka na ɗan ƙasa, a ɗauki miliyan 1 a sa ma ita a akawun ɗinka a baka transfer kake. Yawwa, ai ma transfer ɗinta. Da a ɗauki zunzurutun cash a baka na 500,000. Wanne kake gani ya fi ma a wannan lokaci? Inda dama duka a haɗa guda biyun a bani mana. A'a, guda ɗaya ake so ka zaɓa. Guda ɗaya? 500,000 cash. Yawwa. Transfer miliyan 1. Malam da dama a haɗa a bani kuɗin nan, malam ɗan jarida. A'a, guda ɗaya ake so ka zaɓa. To ai mun transfer ko da kaɗan na kashe. Ai mun transfer. A'a, guda Rana fa ta dalle. To na zaɓi miliyan 1. Na zaɓi miliyan 1 transfer. Ita kake ganin tafi ma? Ita tafi mun, ko in ya je sayan kaya na biyo mutum ya bani. To shikenan, Allah ya sada mu da alheri. Amin. Sai an jima. To transfer ba? Transfer me? Miliyan 1. Tambaya ake akan da a baka cash da a baka miliyan. In ka isa Allah ya tsine mu. Ban gane in na isa ba. In ka isa Allah ya Ban gane in na isa ba. Sai ka mun transfer. Sai na baka. Sai ka mun transfer. In ka isa Allah ya tsine mu.